Yawwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maganan tambayan ka cewa ana rade-rade ko ana ganin kaman zan yi takara. To ai ya tashi amma waiwai yanzu. Domin a cikin tattaunawa da nake da mutane da consultations da muka yi mun ga ya dace mu zo mu sake jarabawa, mu sake neman wannan wannan office da yardan Allah. Saboda haka maganan takaran Allah ya so yadda zamu yi takara a karkashin jam'iyyar PDP. To wannan zai sa ni na dan yi magana akan menene dalilin da yasa nace na fito zan yi takara. Na ganin zai taimaka idan nayi closing wannan abu. Na kalli halin da muke ciki a jihar Kaduna, kuma nayi nazari kwarai da gaske da kuma duba da yadda mutane suke yin maganganunsu da halin da aka shiga, musamman hali na shi na maganan tsaro, ta inda duk ta inda ka kalla yanzu tsaro a jihar nan ya dada lalacewa, ya dada tabarbarewa. Kuma in ka kalli halin tattalin arziki na wannan jiha, wanda yake kusan fiye da kashi 70 na mutanenmu suna amfani da kananan sana'o'i suna rayuwa. To amma gwamnati ta nuna bata damu da wannan tsari ba, ta kawo tsari na injari hujja, tsari na wanda yake na masu kuɗi, kuma an rurrusa mu mutane wurin sana'o'insu, an tattada su, an yi abubuwa da yawa. Saboda haka mutane da yawa tattalin arziki ya yi ƙasa. In ka kalli ma'aikatan gwamnati da yawa sun rasa aikinsu, kuma shi kanshi aikin gwamnatin yanzu tsarin yadda ake yin shi ya sha bamban da ainihin yadda tsarin aikin gwamnati yake. Kuma tsari ne wanda yake ba za a iya ci gaba da shi ba, saboda wancan tsarin ya da shekaru da yawa, kowa ya zo yana ƙoƙarin ya adding value ne. To yanzu an kawo wani tsari daban wanda ni zan iya cewa kawai kaman tsari ne na mutum kaman shi kaɗai ne da kawai waɗanda yake so ya hudda da su. Kuma la'akari da cewa mafi yawancin mutanen da suke ruwa da tsaki a gwamnatin nan suke faɗan abin da za a yi, majority of them, mafi yawancinsu ba 'yan asalin jihar Kaduna ba ne, ko kuma ba su zauna a Kaduna. Kuma mun ga zahirin ɗaya daga ciki gashi yanzu ya koma jihar, kuma yana neman takarar gwamna a wata jiha, kuma jam'iyyarmu, kuma bayan ya zo ya amfana da jihanmu a wata jam'iyya. Saboda haka wannan ya nuna cewa ba su damu ba abin da ya dame su, duk abin da ya faru. Sannan muka kalli tsarin iliminmu, shi ma ya taɓarɓare, tsarin asibitocinmu ya taɓarɓare, zamantakewarmu mu kanmu a nan jihar, wanda a baya mun yi ƙoƙari mu ga cewa mun ɗan matso da shi, an samu fahimtar juna. To yanzu an daɗa faɗaɗa rashin fahimta a tsakani. Saboda haka waɗannan abubuwan da kuma basussukan da muke magana a kai yanzu, basussukan nan an ciwo su da yawa, ana da an yi abubuwa da yawa da su, amma ka kalli abubuwan da aka yi da su, me ya fa'idansu ga mutane ko fa'idansu ga talaka, kuma a nawa aka yi su, kuma mene ya za a biya waɗannan basussukan. To na kalla na ce to mun amfana da abubuwan da mutanen baya suka yi, kuma muna son 'ya'yanmu da jikokinmu su amfana. A halin da Kaduna take ciki yanzu, duk wanda Allah ya ba shugabancin jihar Kaduna, to an ba shi babban aiki. Ba aiki ne wanda zai zo ya kwanta ko ya ce ya zo ya samu abin da ya ga dama ba. Aiki ne wanda sai ya shiga office ɗin sannan zai fahimci cewa akwai aiki. Ko shi wanda yake ciki yanzu ya san akwai aiki. Ko yanzu aka ce an ba shi dama ya ci gaba, ya ce shi zai gyara waɗannan abubuwan. Ya san abubuwa ne wanda ba za su gyara a shekara huɗu ba, ko shekara takwas za su ɗauki lokuta. To amma muna neman a sami foundation mai ƙarfi, ta yadda za a zo a sake gyara, sake sa wani sabon foundation, ta yadda za a zo a yi block work ɗin daga baya, hankali a hankali har a fita daga cikin matsalolin da muke ciki. To sai na ga cewa tsakani da Allah, a duk mutanen da suka fito takara da jam'iyyarmu da wanda ba jam'iyyarmu ba, mafi yawanci, ban ce duka ba, amma mafi yawanci makafi ne, ba su da ido a gwamnati, ba su da experience, ba su da exposure, ba su san inda aka tsaya ba, ba su san inda ba, tunanin kawai na san zama gwamnati.
To in ko muka tafi a haka muka zo muka yi rashin sa'a aka samu irin waɗannan wanda ba su san komai ba ko wasu na gana musu cewa ai mu mun sani zamu nuna muku ai in kai ka zama na kai makaho ne dan jagoranka na da ido ai sai inda ya jaka amma idan kai ne mai idan koda kana da makafi a bayanka to kai zaka nuna musu yadda zai sannan kuma kaman jirgin ƙasa ne ko jirgin ko mota ko ma menene idan dan koyo ya rike steering mota wanda suka iya motan a ciki ai san san cewa wannan dan koyo ne wanda za a rinka ce mishi a kar kai kaza yi kaza to mu muna son ya zama ne cewa an samu waɗanda suke da experience suke da exposure experience din nan ba ƙarya bane wanda ya zauna a wuri yafi wanda bai zauna ba wanda ya san yadda abu yake yafi wanda bai sani ba sannan kuma ina ganin cewa ina da advantage na san harkan kudin jihar Kaduna sosai ina da advantage na san yadda tsarin kwangilan jihar Kaduna yake saboda na jagoranta saboda haka kuma na zauna a gwamnatin nan na san yadda muka iya biyan basussukan da ke kanmu duka da na pension da ake rigima akai da na abin nan da sauransu duk mun iyakacin abin da zamu yi to kuma muna hangen rikicin da ke gaba yafi wanda mu muka bari saboda haka ashe ku ana neman waɗanda suke da masaniya daidai gurgudu kuma suka san abin da suke yi kuma za su iya ba da gudunmu domin abin saboda haka ina kira ga ƴan uwana ƴan jami'an PDP da delegate da stakeholders cewa yanzu lokaci ne na muna neman mu karɓi gwamnati karɓan gwamnati a hannun waɗannan da suke yi ba kankanin abu bane ba za su saki gwamnati yadda muke tunani ba saboda haka dole ne sai mun sami goyen bayan jama'an gari kuma jama'an gari idan sun ce ga wanda suke so to mu haƙuri mu ba su abin da suke so in majalisar jiha ne in majalisar tarayya ne in sanata ne in gwamna ne in shugaban kasa ne domin in muka yi haka to mutane za su fito za su yi zabe kuma za su kasa za su tsare za su tabbatar an yi abin da ya dace kamar yadda ake mana a 2015 amma in mun ce a zami san ranmu ne kawo gani muke yi kowaye ya zama zai ya samu dama zai zama to ina ganin a ƙarke idan mutane za su ce mana to mun baku da kayanku ko mu ki fitowa zabe ko ko mu fito mu zabi abin da muka ga dama saboda haka ina kira ga ƴan jami'a da delegate cewa muna neman mu rescue din jihar nan ne muna neman mu karbi gwamnati muna neman kuma a samu wanda in an karbi gwamnatin za a iya abin da ya kamata ba wai in an karbi gwamnati kuma ana nan a gidan jiya ba ko kuma a fada ramin da yafi na jiya saboda haka wannan shine roƙo na kuma mun san Allah ke bada shugabanci Allah ke bada mulki in ya baka ya baka in bai baka bai baka ba idan Allah ya bamu zamu nemi taimakon sa kuma zamu yi abin da ya dace domin mun taba yi mun fahimci inda muka yi daidai mun fahimci inda muka yi kuskure kuma zamu gyara abin da muka yi kuskure kuma zamu inganta abin da muka yi daidai idan